Jama'a ku za ku ji wannan bidiyon. Na yi kusa, kana damun kanka ne, amma ne dai ni na sani ko bayan mutuwa na akwai abun da zai taso a ce ina su Malam Idris suke ga ranar su. Akwai ranar da za ta zo. Satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Amma dan motar gawa ta wuce kai dariya to gobe kai da dauka. Ko a gane bane? Kar kai barin ciki da rashin lafiyar Idrisu. Manzo Allah ya rashin lafiya ya kuma rasu. Ko ba ka bane? To wa dai saura? Mun zo zama ne? Wallahi ba da ya zo zama. Lokaci kawai ake jira. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kowa lokacin sai zai tafi. Da lafiya, ba lafiya, kana kwance, kana zaune, kana tafe, kana tsaye, inda kwanaki so kare. Tafiya. Tsara karkai fa murna da rashin lafiyar Idrisu ba a jinsa. Mazala da ba a ji shi ba ya rasu, da'awar ta mutu? Tana ci gaba. Yau ko da Idris ko babu Idris, da'awa ta gaskiya za ta ci gaba. Kuma masu karban gaskiyan da su karba. Kuma mun yi alkawari mu da mu gaya mu kowa gaskiya. Kowaye kuwa. Tsakanin da mutum gaskiya. Kuma duk abin da zai fito a bakina wala iya imani na ni gaskiya ne. In an samu kuskure kuma dama da mai kuskure ne. Amma ni dai ba zan ganganta ƙarya ba. Ba zan ganganta faɗin ƙarya ba. Ba zan ganganta goyon bayan ƙarya ba. Wannan ka insha Allah wani alƙawari ba zan yi haka ba. Insha Allah. Amma kokarin faɗin gaskiya na in na yi kuskure wannan kuma dama abu ne is normal.